Amatuwa da akwai girma, Amatuwa na da ubanmu, Amatuwa. Zaki maza kirin mazan duniya, aikinka ba ta waya, an san ka an gaskata ka, zaki ka rike gaskiya. Alhaji Balarabe waƙenka yau zanniya, janar sakatar mai matuwar duniya. Idan biyayya ga kowa zaki zaka kai lafiya, tafiya da kai alkhairi ce mai sanya kai lafiya. Babban sakatar matuwar international market, yara ka gama lafiya, kai ne rukon gaskiya kuma babu bakin iya. Kai addu'a ta yi mamomi kuma za ka kai lafiya. Kai ke da tarin matasa Lagos har da Najeriya, kai ke da tarin matasa Lagos har da Najeriya. Ba wanda zai baka tsoro zaki duka Najeriya. Kai ke da samfon da Alhaji Isa nan mijin duniya, kai ke da memba lasar mai ja da kai ya gama hero, zancen ka kowa yake. Yau matuwa ta yi tsaf sanadin ku ne haka kowa ya ce. An tabbata kun rike gaskiya kuma haka mulke yake. Daɗin hakan ta saka daga Abeokuta sai Kibiya, kowa in nuna na samu ku ya ce da mu kun jiya. Dogo da tsarin sama tun yanzu ake ta mamagiya. Alhaji Balarabe janar sakatare, janar sakatare Matuwar international market Lagos state, janar sakatare Matuwar wallahi sai sun jira. Ya musu mai tausayi ne uba, hakin da ba nasa ba, kofin san ba zai ci sa ba. Ko da fa bai san ka ba, a za shi kyare ka ba.